Salamu alaikum bai Allah. La iya zaki zo ki zauna nan bakin titi ki zo kina kuka. Me ke faruwa ne? Ba dole in yi kuka ba. Ta ya za a ce daga sadata? Sakan gwamma ta kare. Ye. Gaskiya kan dole ki yi kuka wallahi, dole ki yi kuka. Amma wani irin application ne yake amfani da shi? Ainihin wannan sabon application din wai gangaro mu ga me data sa. Kin ko gangaro kun ga me da matsala? Baki san kamfani bane na ƴan jahwara? Kwarai ku, amma ki kwantar da hankalinki in dai akan matsalar data ce. To, kukanki ya ƙare. Alhamdulillah. Ina ma abota sayar da data ko katin waya. Ku yi amfani da damar ku. Gurin sauke manhajar sayar da sayarwa, wato dishi kau data so. Za mu ba ku data mai matukar arha ga aminci da ƙarko ga masu amfani da ita. Suna ba da damar sayan cable din TV, kama daga DSTV, GoTV, StarTime a farashi mai sauki. Ina ma abota, masu biyan kudin wutar lantarki. Za ku iya biyan kudin wutar lantarki cikin sauki. A fannin ilimi kuwa, nan ma muna aiki tukuru domin duba sakamakon jarabawar yara. Kamar su ne ko WAEC, za ku iya shiga Play Store domin sauke application na Dishi Kau Data Sop. Ko kuma ku same mu a yanar gizo www.dishikaudatasop.com.ng. Ko kuma ku tuntube mu a lambobin wayar mu kamar haka. Dishi Kau Data Sop. Dunia ne!